Isa Ali Pantami, wanda aka fi sani da Pantami. Shin asali ma wane ne Pantami? Wato tsohon ministan sadarwa na Najeriya. Ga kadan daga cikin tarihinsa. Isa Ali Ibrahim, wanda aka fi sani da Pantami, dan siyasan Najeriya ne kuma malamin addinin Musulunci, ya taba rike makamin ministan sadarwa da tattalin arziki na zamani daga shekara ta 2019 zuwa shekara ta 2023, ya kuma taba zama director general na hukumar bunƙasa fasahar sadarwa ta ƙasa, wato National Information Technology Development Agency, wato NITDA na Najeriya, daga 26 ga watan Satumba na shekara ta 2016 zuwa 20 ga watan Agusta na shekara ta 2019, kafin a zabe shi a matsayin minista tare da rantsar da shi a ranar 21 ga watan Satumba August na shekara ta 2019. Pantami ya kasance malami a Jami'ar Abubakar ta Fa Balewa dake Bauchi a fannin fasahar sadarwa, kafin ya shiga Jami'ar Musulunci ta Madina a Sabuwar Faculty of Computer and Information System a matsayin shugaban rubutun fasaha a shekara ta 2014. Ministan sadarwa da tattalin arziki, wato Digital Economy, bayan da aka saki zaben shugaban kasa Muhammadu Buhari tare da yiwa majalisar ministocin Gwaron Bawul a shekara ta 2019, Pantami ya zama ministan sadarwa da tattalin arziki, wato digital na farko, bayan sauye sunan zuwa Digital Economy dangane da martanin jami'an tsaro da suka samu bayan sabunta katin SIM da aka yi wa rijista a watan Satumba na shekara ta 2019, tare da toshe waɗanda suka kasa sabunta SIM ɗinsu. Pantami ya umarci hukumar sadarwa ta Najeriya da ta aiwatar da tsarin rijista da amfani da SIM da ake neman tabbatar da yin rijistar katin SIM. Mutum na iya samun matsakaicin adadin katin SIM guda uku kawai. A dalilin haka ne a ranar 13 ga watan Februari na shekara ta 2020, shugaban Boko Haram mai suna Abubakar Shekarau ya fito fili, ya yi wa Pantami barazana tare da yin Allah wadai da sabuwar manufar takaita yawan katin SIM na wayar hannu da mutum zai iya mallaka a bisa duka. Shekau ya kuma tunatar da Pantami halin da Sheikh Jafar Mahmud Adam, malamin da aka kashe a masallacinsa da ke jihar Kano. Pantami ma'aikaci ne a British Computer Society, wato FBCS, Nigeria Computer Society, wato FNSC. Pantami ya karbi shugabancin taron koli na duniya kan dandalin wasa labarai a watan Mayu na shekara ta 2022. Iya wannan muka samu damar kawo muku na wannan Sheikh Ali Isa Pantami da irin gwagwarmaya da yayi har ya cimma ministan sadarwa. Ni Muhammad Abdurrashid Jikan Sarkin Kebbi nake cewa ku biyo mu da misalin karfe 7 na dare. Mun gode.